gashi mutun azalin jirge hawa ina da mun da ke da yawa yawa mai ladabi kuma radi filin ku da koyuwa idan daga banka da ake ga ne ruwa sun mun gashi ba yawa to ne misawe shi da misawe da din suwa wanda yake kiyaka wanda ya bayar gishiri zairi kunya masa maki inna kai yadda ya mu ya muno sanni fono tunu sanno din mu a yi barkul mama sanno dini zama daborai ma sanno din igama kani ha sai da wani yau sai da wani yau biro kanta kuna wakanka gingina anano boro maka fayyan ingano ne ai mai kaci ba takasi ananasi umra fayyan inga bumbu ne ya masa da biya masa kujeran maka ne gaba shi kenan Alhaji Salisu Kano yace da yardar Saida da umurnin Saida amma shi ba shi ya bayar ba ya ba Saida a madadin ya ba taka a madadin Saida kujera ta zuwa umra a ci gaba da yaban shi ba Allahu Akbar